haka al'amarin Allah ta'ala yake. Ka san komai shi Allah ya tsara kayansa yadda yake so. Wannan haka yake. To da haka nan zamu dan takaita. Ne so inda mai dan tambaya ɗaya biyu sai a yi insha Allah. Inda na ga lokacin sallah ya gabata. Ba mai tambaya yi ne? Malam, wai mai hukuncin masu zaman kan hanya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ka taɓa wani abu da yake damuna a rayuwa. Wato mutane sun mai da zaman kan hanya yadda ka san wani abu da Allah ya tsara sai an yi. Wannan haka yi. To abinda mutane ba su sani ba shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu rayu hatta da shimfiɗar da muke kwanciya. Wannan haka ne. Na gaya maka wannan. Na sani malam. To amma da annabi ya tashi akan hanya sai mana gargaɗi ku ji tsoron zaman kan hanya. Sai an kiransa haramun ma domin yana da sharaɗai in baka cika sharaɗan ba kana saba wa Allah ne da gangan kuma Allah ƙona ka ba ruwansa. Sai ka ga mutum musamman kana zaune akan hanya ka ga mace ta zo wucewa ka ga mutum ya ɗora mata ido ko kibta baya yi. Ko kibta ba mutum baya yi. Saboda haka zaman kan hanya haramun ne. Duba da yanayin lokaci daman na gaya muku yanzu gashi wajen karfe ma ta yi lokacin sallah ya yi. Za mu tashi mu yi sallah in yi so goban Allah ya kai mu sai mu ɗora wasu bayanan. Yawwa insha Allah bismillah mu tashi mu yi sallah. Kamar Allah ya saka ba dauki Allahu akbar. Ku yi subscribe ɗin Tajuddin TV domin samun sababbin bidiyo irin waɗannan. Ko kuma ku tuntuɓe shi ta kan wannan lambar waya 081 3576 9096.